Wato irin sana'ar mun nan ko, in mutum bai mai da hankali ba zai iya samun matsala. Wato wani abu ne ya so ya faru, duk da cewar na san a matsayina na wayayye wanda na san me nake yi, ba zan ma yadda wani abu makamancin irin haka ya faru ba. So amma akwai buƙatan akwai 'yan uwa, abokai, wataƙila wani abu zai iya tasowa makamancin irin haka. So abin da nake so mu fahimta shine wato yadda abin ya so ya kasance, wani gaye ne kwastoma na yana zuwa yana sayan magani haka a wajena. Sai ya kai ziyara can unguwan yayansa, sai rashin lafiya ya kwantar da shi hakan nan shine sai aka ɗauke shi, yayin sai ya ɗauke shi sai kai shi wani kemis a unguwan. Sai ce a yi masa allura. To, bayan an yi masa, shi kuma gayan zai dawo area ba zai iya sake komawa can a yi masa alluran ba, sai gaya mai kemis. Mai kemis ɗin sai ya ce masa to yanzu abin da za mu yi shine bari na baka alluran. Idan ka je ka can inda kake bukata, in ya so sai ka samu wani mai kemis sai ya yi maka. Shikenan sai ya kawo mini sirinji hakan nan. Kun gan shi? An riga da an ja ruwan alluran. Sai ya zo mini da wani kwalba kamar hakan nan, shi kuma already ba a ma fasa shi ba. Sai na duba kwalban, sai na ga paracetamol ne. Sai na ce a'a, na ce to ya za a yi a fasa har a ja ruwan allura a sirinji ba a yi maka a gurin ba, sannan kuma ka zo nan ka ce kuma kana son a yi maka. Sai na ce masa a'a, haka kuma ba zai yi ba. Abin da nake so da kai shine ka koma, ka je ka samu shi wancan mutumin, shi mai kemis ɗin, tunda ya riga da ya fasa ya ja ruwan alluran, ka sake komawa shi ya yi maka. Sai ce a'a, haba da Allah wane, kai da muna tare da kai a unguwa kaza kaza kaza. Na ce masa a'a, a ɓangaren lafiya babu wani maganan cewar muna tare a unguwa ɗaya ko kai yayana ne, ba ruwana. Sai na cije, na ce ba zan yi ba. Sabida ni ban taɓa gani, kuma ya ce wai idan wai mai kemis ɗin ya gaya masa, idan an fasa kwalban sai a ja wannan ruwan alluran sai a ƙara da na cikin sirinjin, in ya so sai a yi masa a jijiya. Sai na ce a'a, ni ba zan yi wannan aikin ba. Shine gaskiyar magana, ce ni ba zan yi ba. Sai ce to ba damuwa bari ya kira ya yi magana. Na tsawon ma mai kemis ɗin zai kira. Ashe wai yayansa sai ya kira a waya. Yana gawa yayansa, wai yaya, na zo ni kemis fa za a ƙarasa min da alluran nan, ya ce ba zai mini ba sabida kaza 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 kaza. Sai na ce haɗa da shi a waya. Sai ya haɗa da shi a waya. Na ce ranka daɗe kai ne mai kemis? Sai ya ce min a'a, shi yayansa ne ba shi bane mai kemis. Sai na ce to ƙaninka ya zo mini da sirinji an riga da an fasa har an ja ruwan alluran, ya zo da shi wai in sake fasa ɗayan kwalban sai na ja sai na yi masa allura a jijiya. Ni ko na ce ba zan yi ba. Na ce ba zan yi ba. Sai ya ce mini daman taya za ka yi kai? Idan ka yi masa in ya mutu ai za a ce kai ne ka kashe shi. Da yake yayan shi ma wayayyen mutum ne. Sai ya ce haɗa da shi a waya. Sai na haɗa shi da shi a waya. Sai ya ce masa ya yi maza ya koma inda aka yi masa wannan alluran, ya je ya same sa. Ina ake yin haka? Taya za a yi a fasa abu a kwalba a ja kuma a kai wani waje a yi? So a nan ne sai muka rabu. Sai nake gaya masa, na ce masa ba wai na ƙi na yi maka ba ne, harka ce a kan abin da ya shafi lafiya. Baya da za a yi na yi maka allura a kan abin da ba ni da tabbaci a kansa. Kamar abin da yayin ya faɗa, idan na yi maka aka zo aka samu wani matsala fa, zai zama laifin ni ne kenan. To a nan ne fa da ya fahimci maganar da muke faɗan nan gaskiya ne. Sai ce min to ba damuwa, ba damuwa. Sai ya juya tafi. So dalilin da ya sa na ɗauki wannan magana na kawo ta social media is a very very important. Yana da kyau, akwai abokan aiki waɗanda muke tafiyar da sana'a makamancin irin wannan. Ni dai tsawon shekara na 8 ina zama a kemis, amma ban taɓa samun wani issues makamancin irin wannan ba sai yau. Ban taɓa samun wani abu ma makamancin irin wannan ba sai yau. So abinda nake son ‘yan uwana abokan sana'a, musamman ma akan abin da ya shafi harkan kiwon lafiya, so akwai buƙatar mu yi taka tsantsan. Kada mutum, ko da ƙaninka ne ko yayanka ne, shine dai ƙarshen ɗan uwantaka ko, kada mutum ya zo maka da
ruwan allura a sirinji ya ce ka yi masa, kada ka kuskura ka karɓa ka yi, saboda ba za ka iya sani me yake faruwa ba. So wannan shine dalilin da ya sa na ce bari in kawo wannan maganar social media. Duk wani abu da baka gamsu da shi ba, kawai ka tsaya a matsayin ba za ka yi ba, baka san abun ba. So gwara ai ta ganinka da laifin yafi da ka zo ka yi abun da zai iya kawo maka matsala a rayuwa. Wannan shine zai nuna cewar ma kai ka san me kake yi. Amma idan ka ɗauka kai fa, ka nuna kanka, ka nuna duniya cewar ma kai daƙiƙi ne, baka san ma me kake yi ba. Akwai, duk da cewar akwai wani abu da idan ya faru, ya tashi faruwa, sai dai a kira shi a matsayin accident. Amma akwai wasu abubuwa da a matsayinka na mai hankali, mai ilimi, so ya kamata ka kiyaye. Ya kamata ka kiyaye. Sannan kuma sauran masu kemis, masu harka irin tamu kenan, abinda zan ƙara jan hankalinmu shine, da Allah, idan ka san ba za ka yi wa mutum treatment ɗin da ya kamata ba, kar ma ka fara. In kuma hakan ne, to ka ba shi irin haɗin da ya kamata, wanda kai ma ba za a zarge ka ba. So wannan shine a taƙaice, da fatan za mu kiyaye da faruwan makamancin irin wannan, kamar abin da na faɗa, kawai in ka gaya kawai ka ce ba za ka yi ba.